kuka da karfin kujerun alazai da aka ba jahai inda ta bukaci hukumar alazai ta kasa wato NACON ta kara mata adadin kujerun. Na wakilinmu Adamu Usman dauke da cikakken rahoton. Adadin kujeru 94 hukumar alhazai ta kasa NACON ta ba jihar Edo da kuma karin kujeru 56 da aka kara ba jihar wanda yanzu tana da kujeru 150 sun yi kadan musamman ganin yadda kasar Saudiya ta yi alƙawarin karawa Najeriya adadin kujeru 2,500. Jihar Edo dai na da kimanin adadin alhazawa 400 da suka yi rijista domin sauke farali a bana. Adadin yawan alhazai 400 na zuwa ne sakamakon yadda aka dakatar da aikin haji a shekara ta 2020 da ta 2021 saboda barkewar annobar corona fadin duniya. Jimillar alhazan Najeriya 1,700 ne suka isa kasar Saudiya domin sauke farali. Tuni dai alhazai 516 daga jihar Borno waɗanda suka kunshi maza 327 da mata 189 sun isa birnin Jidda a kasar Saudiya. Haka kuma akwai alhazai 491 daga jihar Nasarawa waɗanda su ma suka isa birnin Madina. Mutane 43 ne ake sa ran za su je aikin haji daga Najeriya domin sauke farali a wannan shekara. To wannan kenan, sai ku tare mu a wani lokacin inda za mu kara kawo muku takaitattun rahotannin da kuma labarai.